a duniya ke kika zama farin ciki na, idan ba kewa za na bai wa kauna. Farin ciki na kin zama jinin jiki na, idan da so na ba ta kai na rana, zan macigo a cikin idanu. Na rasa kewa za ta bani dadi, ni ke na kewa kallon sarauniya ta. Ashe wasu da suke cewa ba mu da masu taimakawar a nan arewacin kasar mu, ashe ba haka bane, akan samu amma ɗaya gaskiya ne. Saboda na kamar kullun abin namu a kushe yake, ba an ƙi a karɓa, gani ma ake kamar lalata tarbiyya ne. Zuciyata na raya min in ce sanyi bayanin, sai na ɗan juya na cewa aboki na bi malaka na kamu, ya ce mini mai kasam abdul rasu ya ɗan yi murmushi ya dake ni abokina. Wata yarinya gefen kana ga kamar ta babbaya. Assalamu alaikum masu kallon mu. Da farko dai suna na Hamisu Sa'id Yusuf, wanda aka fi sani da Hamisu Breka Dore. Wai in aka ce Breka me kenan? Hamisu Breka na san mota ne. In aka ce Breka me kenan? Idan aka ce Breka karyayi kenan. Karyayi.